sabis kan cuma Allah Subhanahu Wa Taala hadisnya Jabir itu cewa Allah Subhanahu Wa Taala karena su nema ba Allah zai akan kome kamar ini karena tidak su karatin Al Quran. Hak muskarai kome zai sisi semua Allah menini itu al khairi agar ayun su khusus kisu Allah basu ba meki kisu basu sah. Kaki je iskara kina cewa ya Allah ka bani tanko ya Allah tanko nake so sai Allah ya baki tanko yazo kuma ya gallaza miki amma kika ce ya Allah ga sunan da tanko ne da mudi ya Allah wanda ka san yafi alkhairi gare ni da duniya ta da lahira na da addini na da duniya ta da lahira ta Allah ka yassare mun Allah ka bani shi in kuma ba shi bane Allah ka musanya mun da wanda yafi alkhairi daga wurin ka to ki bar mu shi haka. Yau da gama addu'a sai kuma wanda ya zo ce a shi ba wannan take so alala kuma shi Allah ya turo mata wanda tace ni alkhairi shi ya kawo mata shi sa wanda take kai addu'a kuma wanda ya bayyana shine alkhairi amma ya za ta gane shine mai alkhairi shine wanda aka kai har aka daura aure ran da aka daura aure ranan addu'an ta ta karba an gane domin Allah na amsa wancin addu'a malai sun ta bayani Allah na amsa wancin istikama ta salo mabambanta akwai wanda in kina son in Allah yana son abin ya faru sai ya bude kofofin da abin da zai ba aure mun misali aure sai Allah ya bude mishi kawo akwati kawo gisuwa ya gina gida ya komai duk inda ya tinkara sai ga abin nata Allah ya bude kofofin shine amsan addu'an da kike Allah ya zaba mun nagari to in kuma ba nagari bane akwai wanda Allah sai shi din tunda ba nagari bane sai Allah ya kulle mai kofofin da zai aure ki a ce kawo gisuwa babu kawo kaza duk inda ba zai iya ba ya kura ce to an sallame shi akwai da kuma zaki ji nasuwa ne in amma ana magana shi zaki ji nasuwa in ana ki magana wanda ba shi ba zaki ji tashi to akwai salo salo da Allah ke amsa wannan abu amma mafi kololuwa ran da abin da ka roƙa din ka ga ya faru mana dan da ka ce an daura auren wanci da wani ko to shi ke mai mun Allah ya zaba mun ana iya zuwa daura su kuna za daura aure a ce an fasa kuma sai da ashe ba matar shi bane kaga Allah bai zaba ba har yanzu kenan mana zaban na tabbata ne ran da ka daura aure Allah ya sabunta shi amin kin laki yanzu zaki sai ki koma wurin wancan yanzu wannan Allah ya dace shi kenan kila an yi ya kawo gaisuwa kila ma an sara na an yi ya biya sadaki sai wasu muna miyagun dabi'u suka bayyana kina shi zai mai mishi da kudin shi a dakatar sai kira na biyu shi ma an samu Allah ya sallame shi a kira na uku yan sa maka haka muke da wata yarinya mahaifiyar ta kira ta bani aiki a kanta tana da masoya sun kai bakwai amma ba tsayi na kwarai ta bani aiki da kira na farko ya ce wallahi ina birnin gwaru waye yau ne za mu haɗu ba rana na ce wuce kin ji wani ya ce yana birnin gwari ya tafi ya bakki samun x kin sa ta ce ta sa na ce waje na biyu makaki na kira na biyu na kira na uku na kira na hudu a sai akan na biyar muka gana da shi ni da magana kuma yanzu shine mijinta so haka ake bi mun gane na farko yana da matsala a sallame shi kira na biyu in sun kai goma a jere wanda suna zuwa ne suna bata muku lokaci suna yaudaran ku so wanda zai yi da shi ake in ba zai ba da wuri ba wannan soyayya kun sha ku mutu ku ce sai tanku ai tanku mai zuwa zane ki haka ne ba malam shi ne kwarai haka ne a saura da a saura malam dan Allah muna neman alfarman malam da taimaka don neman Allah ya gaya mana wannan shayi mashi sos riman san ko ya yi hankali akwai wani wannan ba don su yi to yana kwashe fiye da kashi 75 na tattalin hukuncin da aka shigar a miki kuma matan sa da wani girman kai wata akwai wani da miji da yake gaya mun je su muke cewa
wallahi ka ganta nan ga tana azumin wallahi malam ban taba ji kai shekarun 15 amma ban taba ji ni hakuri kuma wallahi da zaka ce ni in yi hakuri shikenan komai ya wuce amma idan zaka fara sabon girman kai so shine wannan maji asalin daga cikin maji kai yi hakuri sannan sai ne ne dan Allah wannan kalma tana canza abubuwa da yawa tana sa mutum yi abin da bai niyyi a lokacin ba dan Allah please to ina jin su suka fara miyo idan gidin ya isa dan mai yana aiki shi ne in ya tuna zai fadi in ya tuna zai fadi menene hukuncin wanda ana gama sallar tarawih sai ya kiyin shafai da wuce kawai tashi ya gaba wai da cewa ni zo yayi anjima ne hukunci wannan da wannan tambayan ya dai daga cikin abin da zuciya na ke kamawa da wuta ina jin bara na yi magana a nan da sunan karatu ana ta sake mana karatu da sunan an fara karatun hadisi shi sa muke ta kira yanzu mu koma wurin malaman farkon nan wani ne yake karanto hadisi muna da muka shiga masallacin sallar tarawih ba wanda yake fito tun muna yi kuce-kuce shekara a ruwa-ruwa ga ake dubbai da suka wuce muka shiga masallaci ba ya wanda yake fita ko kiya shi ba zai fita ba sai bayan an yi sallar raka'a 17 a yi isha raka'a 4 a yi tarawih 10 sannan a shafa idan kudi guda ku nawa kenan sai aka je a karanto aka karanto yanzu ya karanto bai ba a yi mutiri guda biyu a gari daya masha Allah sai aka fara sassaƙar mutane da an zo an yi sharaka 16 sai ce ai shi zai tashi an jima so zai yi mutane shi sai zuba sai ya mutane sai zai yi mutane da dare yanzu ba sai ya ba sai tashi ya fita hadisin gaskiya ne kuma gaskiya ba ne gaskiya ne to an ji yanzu ana yin raka 16 sai da mutane na fita ai zo zan ba ku illar nan gaba na biyu sai aka zo a gano hadisi ne wanda ce Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba yin raka'a 10 ba a Ramadana ko wajen Ramadana shi ma an karanto hadisi an hadisi ne wanda ce ne kuma wanda ce bane ingantacce ne so haka yanzu bala kare ne a na kun tsalla ki dai ko wutiri shafa'i ne shafa'i sai ka ce to ai shafa'i da wutiri abu daya ne to so haka in za a bar dai sai dai a bar ukun gaba daya sai suka fara rage raka'a uku sai ana yin nawa kenan sha hudu kenan an yi sha ko to sai aka je gaba sai a karanta wani hadisi shi ne na inda na saukata shi shi kuma na hadisin aka da kake cewa raka 8 manzon Allah kan yake to kaga yanzu dole a cire nawa biyu sau raka duk masallacin da suke 10 ba wani shi da su da an kai 8 shi ne Allah 8 yake sai tashi ya ji mana ya cire mana na biyu ya tafi ta sai nan ma ku illa nan da wakanta sai aka zo aka karanto wani hadisi shi kuma duk a cikin hadisi ba an gano yanzu da tahajjud da tarawih abu ɗaya ne to kuma tunda manzo Allah baya yin fiye da 8 to yanzu in kai 8 ɗin tarawih kenan ba za ka tashi da ba in kuma za ka yi da dare kenan ba sai ka yi wannan 8 ɗin ba so da an yi sallar isha kawai sai kuwa ta masallaci an zubar da 8 da 10 gaba daya lokaci daya so ana shiga 10 karshe za ga masallaci sun koma raka nawa ke yi isha kawai ake sai ka musta zai da yan wurin su da dan asuwa ke su an galan lawan don su da jallabiyar su wai shi ya yi tashi daga dare ya tuja so shi isha kawai ya zo yi sai fita to nan ne ka kaddara duk hadisan gaskiya ne to amma yanzu karatun da kake so ka koya ma in baya shi sa ba wata masiya da nakuwa da kin bayan gwamnati muke cewa nan gaba kaɗan in aka tafi a haka nan gaba kaɗan wannan sunnar za ta zo ta ɓace sunnar tarawih za a zo a neme ta a rasa na taɓa ku labarin wani gari da aka gano gaba ɗaya garin alwala suke yi amma ba sa sallah in lokacin azare duka kowa da shi da buta zai zo yayi alwala amma ba masallaci ko ɗaya garin ya aka yi sun gaji kakannin su alwala kai suke ba sa sallah sallan ta mene ta bace to yanzu in ka shiga masallaci a matsayin ka na ustazu kai ne ka san ba a wutar
kuma kai an jima zakai mene zakai mutum ka to mu awa wanda ba ma zuwa makaranta na ga ustazu uba ya tashi kuma ne ne ah shi mun tin ya fita wannan ustazu ma ya fita duk ustazu sun fita duk masu zuwa makaranta sun fita to ni ashe ashe ba a zama ma kenan duk kuma su ne ba ne jahilai to jahili zai ci gaba da zama sai ga su sai a gano cewa su ne ba su da ilimi sai zama mene su ma sai su fita to wannan mummunar ɗabi'ar da aka koya ma akwai tara yau aikin wasu a wani masallaci suna sun gama sallar isha na fito na fara aiki domin a tabbatar da samar da tsaro a wurin sai na ga ana gama sai na ga mafi yawan mutane fiye da kashi 70 sun fita masallacin sai na kalli fuskokin da suke fita sai na ga mafi yawancin fuskokin da suka fita awami su yan ustazan da suka san za su tashi an jima su sai ga ba su da yawa ke zuwa su koya koya mu wancan amawun ustazi to wannan mummunar ɗabi'a ce ko da hadisin gaskiya ne yanzu ko kana koya ma ƴan baya rugujewa shi yasa ran nan baka manta ba nake ce miki ba lada kike so ba ba aljanna kike so ba a bakin waya kuka samu labarin aljanna a bakin manzon Allah shine cewa in kike zo kike sallah daliman kike sallah daliman a tarawih za a rubuta miki kiyamul layl dan Allah wa yace sakin taso da dare wa yace miki in dai dan lada ne kisa muke fahimta wasu ba ladan ke fito da su in dai ladan ne dawa ba zaki fitowa ki riga kin same shi ne yaushe sai dai wanda wani uzuri ko sai sai ta fara na amma in dai lada ne na ga miki mace in dai daraja take nema a wurin Allah tana ƙara koyewa da Allah ta ga darajar ta kina ƙara shiga cikin gida ne dan Allah na tambaye ku ranan da sallan farilla da sallan nafila wani tafi tsada me yasa an zai azab da zaka zaka baka shi baka to ba an kira sallah azab baka to ba sallah ce me yasa ba kuma nafila kun girki ko kun to koma gida ku je ku sallar in zaki sallar nafila na san akwai da yawa wasu mata musamman mata inda ita kadai zaki sallar gida ba za ta iya ba to ki zo lokacin tarawih tun dare bai yi ba ki salla ido na ganin ido akwai musibi na karamin mai kan in wani abin da ya faru da ki da gangan ya faru da ki kuma sai kin ga mu Allah da ni amma mutuncin ki na daki kuma wannan ɗabi'a ta zaftare sallori da sunan dalibta ne an ji an karanta wa ki sai ba a sanya magabata su ga amfani da hadisin ba an zo an ɗora mutane a kai sayyidina umar yana yin tarawih raka nawa 20 a harami in ba na jan ce ba sai ɗan rage ba harami ka je kalle su mun suke 20 masallacin manzon Allah nawa ake yi 20 to me na da kuma in ka ce kana so ka ce wani kana so ka ce umar bai gane hadisin ba ne kai yaushe ka san hadisin wanda ya zo inganta hadisin kafin ya ji umar bai ji hadisin ba cewa manzon Allah takwas yake yi Allah ka shirya da mu idan da roƙon Allah ya shirya da ke Allah ya baki shirya zai haɗa ki da malami na ƙarni wanda zai ɗora ki in Allah bai shirya da ke ba zai haɗa ki da gurɓataccen malami yanzu ki je ki hau kan media ki je malami a kan mambari na zaki da sunan malamta yana bin labarin mamaki yana ba mu tsoro in malamai suka shiga wannan layin dama su kaɗai suka rage tuntune shi wa gabani sun faɗa rami masu kuɗi sun faɗa rami talakawa sun faɗa rami dama wanda suka ɗan rage duniyar take ɗan zaune lafiya dama malamai ne to su ma ga sun sun fara faɗa mana rami in suka faɗa wannan ya ce ma wannan armi wannan ya ce ma wannan armi ya rage Allah bin takeici ne muna fatan Allah ta mana kashin sa da sunan ilimi kuma wannan zai nuna miki tashi ki karatu kuma ki je makarantar gaske in ba ka ba sai ki dauka kina yin addini sai an shekara a wuri a nisa san sai aka ce an gano ba ma haka bane yanzu yanzu ne aka yanzu ne za a zo a yi ke zo da kika yi ba sawa na alaikum salam tambaya na kusa da na karshe cewa ana iya yin sujudin tilawa ko da ba a rubara sujudi tilawa a ya shi sama malaman ladabin alƙur'ani suka ce daga cikin ladabin karatun alƙur'ani
an fi suka karanta shi kana mene ya alwala saboda saboda musamman saboda wannan ita sujudu tilawa ita ma kaman sallah take to ba a san baka da alwala kai sujudu shukr ne aka ce ko baka da alwala zaka yi amma sujudu tilawa sai kana da alwala shi sa ake so ni zaka yi ma karatu ya ma ka nemi alwala karanta Qur'ani akwai magabatan da shi ba Qur'ani ba hadisi in zai karanta sai ya alwala kai sai ma yuwanka ya sa turare sannan zai fara ka kana kishi in ka zo ka ce ka zo tambaya ne wani shi neman fatwa Imam Malik in ka ce ka zo neman fatwa ne me hukuncin wanda yake zaune da kaza sai ce maka wanda yake kaza kaza wanda yake kaza kaza amma ka ce ya ka zo ya karanta maka hadisi sai ce to ina zuwa sai ka shi gida yuwanka ya sa turare ya rawani ne zo ma zai karanta maka mene hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biye to balagana kuma alqur'ani kisa qur'ani yana so daga cikin dadabin sun za karanta shi to kai alqur'ani Allah sa kai shi kuma wannan take cewa malam tambaya na wai nana ana cewa mutum ya riski da in mutum ya riski da lalle ya tukadir kuma ya dace ya kan ga wasu ila wasu alamomi haka in ya dace da ita wani alamomi ake gani laifin kadari cikin alamomi da aka faɗa ba a daren ake gani ba abin wayewan garin shi malamai suka dinga faɗan yanayi in lokacin zafi ne ana tsananin zafin rana to in daren ya wuce jiya kenan to yau za a samu lingini in damuna ne za a ana tsananin sanyi za a samu sauƙin sanyi in ana duni yanayi bayan shi na zuwa da wata ni'ima ta musamman wannan ne ake gane cewa wannan na daga cikin alamomi na hasashe cewa daren da ya wuce daren da ya kalame amma cewa za a ga bishiyoyi duk sun kwakwanta za ka ga ka'aba ko wai daga inda kake kwanci za ka ga duk ba gini har zuwa ka'aba duk ba wanda ya faɗi wannan hasashe a ci faɗi ne amma dai abinda ake in ka ga kawai ana so ne ba an ce za ki ga wani abu ba kawai abinda ake so a wurinki kawai a daren ki wani abu da ikhlasi shike nan abin da ake nema kuma yau shi daren ke farawa rana na faduwa an fara dara amma ina fa asali ana fara aiki ne daga bayan sallar isha shi yasa in kika yi albishirinki a daren lilitul qadar sai kika zo masallaci kika yi tarawih aka yi sallar isha da ke kika yi tarawih raka'a goma da shafa'i da witri a littafin ki a ranar za a rubuta ki shekara 84 kina yin wannan aikin shi sa ƙarƙashin wancan magana na faɗa ɗazu in ma kika zo kika yi kamar da suke cewa in da suka yi wutari tunda ba za su sake maimaita da daddare ba ko ba za su yi tahajjud da daddare ba tunda tahajjud da to in ka yi da daddare ba sai ka ƙara tashi tunda kin yi sallah ɗazu yanzu sai ki ɗauko ƙur'ani ki buɗe ki ga izu nawa za ki yi kafin alfijir ya fito sai a rubuta miki a littafin kin shekara 80 kina karanta wannan abu wannan ne aka ce da wannan falalar lilitul qadar ne wasu suke tsere ma mutane ran tashi alkiyama wato jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekaru su yan kadan ne 60 70 ne amma akwai al'umma da suke shekara 700 800 1000 kafin mu ya zai ka same su to wannan shekaran in kika dace banan nan kika samu lilitul qadar kina shekara 83 a ƙasa ke shekara kina baɗi shekara 83 in kika shekara 10 fa kina samun lailatul qadar kina da shekara 800 yanzu shekarun ki a littafin ki kini aikin shekara 800 gwiwar Allah amma shekarun ki nawa har yanzu ki kai shekara 60 ma ganin ne mutanen manzon Allah suke tsere ma wanda suka suke wancan to kamar an mana wata bonanza ne ya za a yi ki bacci ana ce miki goman ƙarshe ya za ki bacci amma an bacci ya zaki dan rufa amma ki tashi in kin yi wannan kin yi salati kin yi salati in kin gama salati ki dauki qur'ani ki bude ki yi tasbih ki istighfari mun bai ne ki dinga wannan mai tawanta adan da mana Aisha ta tambaye masa Allah sallallahu alaihi wasallam inna tashi daren da kadar mai zance ka ce yace maka ki ce Allahumma innaka afuwwun tuhibbu al-afwa kika tsaya ki tsaya Allah kai ne afuwa ne kai ne afuwa ni ce na miki afuwa shikenan ba ko bara ki roƙa yana ki ba kuma gashi daren da kaga duk abin da kika roƙa an baki an karɓa miki salamun kiya hatta ma'alaikatuna
tambayoyi sun kare yanzu wata take neman addu'a ne tare da gudumawa sola sabis kan cin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Jabir hadisin Jabir yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da su nema ba Allah zabi akan komai kamar yadda yake karantar da su karatun alqur'ani ha kuma su karai komai za su yi saboda Allah menene yafi alkhairi a ga rayuwar su to su suke so Allah ya ba su ba me kike so ba shi yasa kake je su kira kina cewa ya Allah ka bani tanko ya Allah tanko nake so sai Allah ya baki tanko yazo kuma ya gallaza miki amma kike ce ya Allah ga sunan da tanko ne da mudi ya Allah wanda ka san yafi alkhairi gare ni da duniya ta da lahira na da addini na da duniya ta da lahira ta Allah ka yassare min Allah ka bani shi in kuma ba shi bane Allah ka musanya min da wanda yafi alkhairi daga wurin ka to ki bar mu shi haka yau take ga addu'a sai kuma wanda yazo ce a shi to ba wannan take so alhalin kuma shi Allah ya turo mata wanda ta ce ni alkhairi shi ya kawo mata shi sa wanda take dai addu'a kuma wanda ya bayyana shine alkhairi amma ya za ta gane shine mai alkhairin shine wanda aka kai har aka daura aure ran da aka daura aure ranan addu'an ta ta karɓa an gane domin Allah na amsa wancin addu'a malamai sun ta bayani Allah na amsa wancin istikana ta salo mabambanta akwai wanda in kina son in Allah yana son abin ya faru sai ya bude kofofin da abin da zai ba aure mun misali aure sai Allah ya bude mishi kawo akwati ya kawo gaisuwa ya gina gida ya komai duk inda ya tunkara sai ga abin na ta Allah ya bude kofofin shine amsan addu'an da kike Allah ya zaba mun nagari to in kuma ba nagarin bane akwai wanda Allah sai shi din tunda ba nagari bane sai Allah ya kulle mai kofofin da zai aure ki a ce kawo gaisuwa babu kawo kaza duk inda ba zai iya ba ya akura ce to an sallame shi akwai wanda kuma zaki ji nasuwa ne in amma ana magana shi zaki ji nasuwa in ana ki magana wanda ba shi ba zaki ji tashi hankali to akwai salo salo da Allah ke amsa wannan abu amma mafi kololuwa ran da abin da ka roƙa din ka ga ya faru mana ran da ka ce an daura auren wanci da wani ko to shi ke ne Allah ya zaba domin ana iya zuwa daura su kuna za daura aure a ce an fasa kuma sai da ashe ba matar shi bane kaga Allah bai zaba ba har yanzu kenan mana zaban na tabbata ne wanda ka daura aure Allah sa mai shi kina ki yanzu zaki sai ki koma wurin wancan yanzu wannan Allah ya dace shi kenan kila an yi da ya kawo gaisuwa kila ma an sara na an yi ba ya biya sadaki sai wasu muna muyagun dabi'u suka bayyana kina shi zai mai mishi da kudin shi a dakatar sai kira na biyu shi ma sai matsala sallame shi a kira na uku yan sa matsala haka muke da wata yarinya mahaifiyar ta kira ta bani aiki a kanta tana da masoya sun kai bakwai amma ba tsayi na kwarai ta bani aiki da kira na farko ya ce wallahi ina birnin gwaru waye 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 yau ne za mu haɗu ba rana na ce wuce kin ji wani ya ce yana birnin gwaru ya tafi ya baki sa mai x kin sa ka ce ta sa na ce mu je na biyu maka ki na kira na biyu na kira na uku na kira na hudu a sai akan na biyar muka gana da shi ni da magana kuma yanzu shi ne mijinta so haka ake bi mun gano na farko yana da matsala a sallame shi kira na biyu in sun kai goma a jere wanda suna zuwa ne suna ɓata muku lokaci suna yaudaran so wanda zai yi da shi ake in ba zai ba da wuri ba wannan soyayyar kun sha ku mutu ku ce sai tanko ai tanko mai zuwa zane ki haka ne malam shi ya fara yi haka yi a saura da asara malam da Allah muna neman alfarmar malam da taimaka don girman Allah ya gaya mana wannan five magic sauce riman san ko ya yi hankali akwai wani wannan ba okay to Allah ya ba rayuwar albarka. Amin. Na san. Wasu sai da kora na manta su a jere gaskiya. Ba ba sai kora su duka ba. A ciki dai akwai shine. Kai akwai. Wannan kalmar ki rike ki jani ce a rayuwa. Kai akwai. Duk girman laifin da kike yi. Da kin ce wani kai akwai. Yana kwashe fiye da kashi 75 na tattalin hukuncin da aka shigar a miki
kuma matan sa da wani girman kai wata akwai wannan da miji da yake ya gaya mun je su muke cewa wallahi ka ganta nan ga ta nan a zaman wallahi malam ban taba ji ka ga shekaran 15 amma ban taba ji ni hakuri kuma wallahi da zaka ce mai ni hakuri shikenan komai ya wuce a wai da zaka fara sabon girman kai so shine wannan maji asalin daga cikin maji kai ya hakuri sannan sai ne dan Allah wannan kalma tana canza abubuwa da yawa tana sa mutum yi abin da bai niyan yi a lokacin ba dan Allah please to ina jin su suka fara mu yau inda gidin ya isa tambaya na yake shine in ya tuna zai fadi in ya tuna zai fadi menene hukuncin wanda ana gama sallar tarawih sai ya kiyin shafai da wuce kawai ya tashi ya gaba wai da cewa ne zai yi an jima ne hukunci wannan wannan tambayar ya ɗaya daga cikin abin da zuciya nake kamawa da wuta ina jin bara na yi magana a nan da sunan karatu ana ta sassaƙe mana karatu da sunan an fara karatu na DC shi sa muke ta kira yanzu mu koma wurin malaman farkon nan wani ne ya je karanto hadisi muna da muka shiga masallacin sallar tarawih ba wanda yake fita tun muna yi kuce-kuce shekara a ruwa-ruwa ka ake dubbai da suka wuce muka shiga masallaci ba ya wanda yake fita ko kiya shi ba zai fita ba sai bayan an yi sallar raka'a 17 a yi isha raka'a 4 a yi tarawih 10 sannan a yi shafai don tudu guda ku nawa kenan sai aka ji a karanto aka karanto yanzu ya karanto bai ba a yi mutiri guda biyu a gari daya masha Allah sai aka fara sassaƙar mutane da an zo an yi sharaka 16 sai ce ai shi zai tashi an jima so zai yi mutane sai zuba sai ya mutane sai zai mutane da dare yanzu ba sai ya ba sai ya tashi ya fita hadisin gaskiya ne kuma gaskiya ne gaskiya ne to an ji yanzu ana yin raka'a 16 sai da mutane na fita ai zan zan ba ku illar nan gaba ne biyu sai aka zo a gano hadisi ne da tace Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba yin raka'a 10 ba a Ramadan ko wajen Ramadan shi ma an karanto hadisi an hadisi ne da tace ne kuma da tace bane in ga tace ne so haka yanzu bara kare ne a na kun tsallake dai ko wutiri shafa'i ne shafa'i sai ka ce to ai shafa'i da wutiri abu ɗaya ne to so haka in za a bar ɗaya sai dai a bar ukun gaba ɗaya sai suka fara rage raka'a ku sai ana yin nawa kenan shawo dake da Aisha ko to sai aka je gaba sai aka karanto wani hadisi shine ne tsinda na sauka dashi shi kuma na hadisin Aisha da take cewa raka'a 8 manzon Allah kan yake to kaga yanzu dole a cire nawa biyu sai raka'a duk masallacin da suke 10 ba mun shiga su da an kai 8 shine manzon Allah 8 yake sai ka ce ya ji mana ya cire mana na biyu ya ta fara sai nan ma ku illa nan da wakanta sai aka zo a karanto wani hadisi shi kuma duk a cikin hadisi ba an gano yanzu da tahajjud da tarawih a gaɗe ne to kuma tunda manzo Allah baya yin fiye da 8 to yanzu in kai 8 ɗin tarawih kenan ba za ka tashi da ba in kuma za ka yi da dare kenan ba sai ka yi wannan 8 ɗin ba so da an yi sallar isha kawai sai kowa ya fita masallaci an zubar da 8 da 10 gaba daya lokaci daya so ana shiga 10 karshe za a ga masallaci sun koma raka nawa ke yi isha kawai ake sai ga ustazai da ɗan wurin su da ɗan asuwa ke su ɗangalan lawan don su da jallabin su wai shi ya yi ne tashi daga dare ya tuja so shi isha kawai ya zo yi sai fita to ne ka kaddara duk hadisan gaskiya ne to amma yanzu karatun da kake so ka koya ma in baya kisa ba wata masiya da nakwa da kin bayan gwamnati muke cewa nan gaba kaɗan in aka tafi a haka nan gaba kaɗan wannan sunna za ta zo ta ɓace sunna tarawih za a zo a neme ta a rasa na ta baku labarin wani gari da aka gano gaba ɗaya garin alwala suke yi amma ba sa sallah lokacin azare duka kowa da shi da buta zai zo yi alwala amma ba masallaci ko ɗaya garin ya aka yi sun gaji kakannin su alwala ko suke ba sa sallah sallan ta mene ta ɓace
to yanzu in ka shiga masallaci a matsayin ka na ustazu kai ne ka san ba a wutan kuma kai an jima zakai mene zakai wutan ka to mu a wa wanda ba ma zuwa makaranta na ga ustazu uba ya tashi kai ne ne ah shi ma wancan ya fita wannan ustazin ma ya fita duk ustazai sun fita duk masu zuwa makaranta sun fita to ni ashe ashe ba a zama ma kenan wanda suka zauna su ne ba ne jahilai to jahili sai cigaba da zama sai gano sai a gano cewa su ne ba su da ilimi sai zama mene su ma sai su fita to wannan mummunar ɗabi'ar da aka koya ma akwai tara yana aikin wasu ba a wani masallaci suna sun gama sallar isha na fito na fara aiki domin a tabbatar da samar da tsaro a wurin sai na ga ana gama sai na ga mafi yawan mutane fiye da kashi 70 sun fita masallacin sai na kalli fuskokin da suke fita sai na ga mafi yawancin fuskokin da suka fita awami su yan ustazan da suka san za su tashi dan jimin sai na ga ba su da yawa ke zuwa su koya koya mu wancan amawan ustazi to wannan mummunar ɗabi'a ce ko da hadisin gaskiya ne yanzu ko kana koya ma ƴan baya rugujewa shi yasa rannan ba ku manta ba nake ce miki ba lada kike so ba ba aljanna kike so ba a bakin waya kuma ka samu labarin aljanna a bakin manzon Allah shi ne cewa in kike zo kike sallah da liman kike sallah da liman a tarawihi za a rubuta miki kiyamul layl dan Allah wa ce sakin ta so da dare wa ya ce miki in dai dan lada ne shi sa muke fahimta wasu ba ladan ke fito da su in dai ladan ne dawa ba za ki fitowa kin ga kin sami shi ne shi sai dai wanda wani uzuri ko wannan sai take tsare sai ta fara wannan amma in dai lada ne na ga miki mace in dai daraja take nema a wurin Allah tana ƙara koyewa da Allah daga darajar ta kina ƙara shiga cikin gida ne dan Allah na tambaye Qur'an nan da sallan farilla da sallan nafila wani tafi tsada me yasa an zai azab da zaka ta zaka baka shi baka ta ban kiya sallah za baka ta ban sallah cikin sallah me yasa ba kuma nafila kun girki ko kun to ku koma gida ku je ku sallah in zaki sallan nafila na san akwai da yawa wasu mata musamman mata inda kake kadai zaki sallah gida ba za ta iya ba to ki zo lokacin tarawihi tun dare bai yi ba ki sallah ido na ganin ido akwai musibuna kara mai kan in wani abin da ya faru da ki da gangan ya faru da ki kuma sai kin gaya ma Allah da ni amma mutuncin kina daki kira ka wannan ɗabi'a ta zabtare salloli da sunan ɗalibta ne an ji an karanto hadisai ba a sanya magabata su ga ƴan ban da hadisin ba an zo an ɗora mutane a kai sayyidina Umar yana yin tarawih raka nawa 20 a harami in ba na jan ce ba na sakar rage ba harami ka je kalle su nawa suke 20 masallacin manzon Allah nawa ake yi 20 to me na ga kuma in ka ce kana so ka ce wani kana so ka ce Umar bai gane hadisin ba ne kai yaushe ka san hadisin wanda ya zo inganta hadisin kafin ya ji Umar bai ji hadisin ba cewa manzon Allah takwas yake yi Allah ka shirya da mu amin idan da roƙon Allah ya shirya da ke Allah ya baki shirya zai hada ki da malami na kare wanda zai dora ki in Allah bai ce da ke ba zai hada ki da gurbataccen malami yanzu ki je kan media ki je malami akan mambari na zaki da sunan malanta wannan abin na ba mu mamaki yana ba mu tsoro in malamai suka shiga wannan layin dama su kadai suka rage tuntune shi wa gabani sun fada rani masu kudi sun fada rani talakawa sun fada rami dama wanda suka dan rage duniyar take dan zauna lafiya dama malamai ne to su ma gasu nan sun fara fada mana rami in suka fada wannan yace mu wannan arme wannan yace mu wannan arme wai rage Allah bin ta kai ci ne muna fatan Allah ta mana kashin sa da su ne ilimi kuma wannan zai nuna miki tashi ki karatu kuma ki je makarantar gaske in ba ka ba sai ki dauka kina yin addini sai ayin shekara a wuri a nisa san sai a ce an gano ba ma haka bane yanzu yanzu ne za a zo a yi ke zo da kika yi ba sai na alaikum salam tambaya na kusa da na karshe cewa ana iya yin sujudi tilawa ko da ba a rubara sujudi tilawa a yasa ma malaman
malaman ladabin alqur'ani suka ce daga cikin ladabin karatun alqur'ani an fi so karanta shi kana mene ya alwala saboda musamman saboda wannan ita sujudu tilawa ita ma kaman sallah kake to ba a san baka da alwala kai sujudu shukr ne aka ce ko baka da alwala zaka yi amma sujudu tilawa sai kana da alwala ce sai ake so ni zaka yi ma karatun da ma ka nemi alwala karanta qur'ani akwai magabatan da shi ba qur'ani ba hadisi in zai karanta sai ya yi alwala kai sai ya ma yi wanka ya sa turare sannan zai fara karatu na dishi in ka zo ka ce ka zo tambaya ne wani shi neman fatwa imam malik in ka ce ka zo neman fatwa ne me hukuncin wanda yake zama da kaza sai ce maka wanda yake zaka za wanda yake zaka za amma ka ce ya ka zo ya karanta maka hadisi sai ce to ina zuwa sai ka shi shi gida ya wanka ya sa turare ya rawani ne zai zo zai karanta maka mene hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biye to balaka na kuma alqur'ani kisa qur'ani ana so daga cikin da bai san za karanta shi to kai alwala Allah sabbe shi kuma wannan take cewa malam tambaya na wai mana ana cewa mutum ya riski da in mutum ya riski da lalle to kadir kuma ya dace yakan ga wasu ila wasu alamomi haka in ya dace da to wani alamomi ake gane lakin kadari cikin alamomin da aka faɗa ba a daren ake gani ba abin wayewan garin shi malamai suka dinga faɗan yanayi in lokacin zafi ne ana tsananin safin rana to in daren ya wuce jiya kenan to yau za a samu lullumi in damuna ne za a ana tsananin sanyi za a samu sauƙin sanyi in ana duniya yanayi bayan shi na zuwa da wata ni'ima ta musamman wannan ne ake gane cewa to wannan na daga cikin alamomi na hasashe cewa daren da ya wuce daren da ya tafi ne amma cewa za a ga bishiyoyi duk sun kwakwanta za ka ga ka'aba ko wai daga inda kake kwanci za ka ga duk ba gini har zuwa ka'aba duk ba wanda ya tafi wannan hasashe a ci faɗi ne amma dai abinda ake in ka ga kawai ana so ne ba an ce za ki ga wani abu ba kawai abinda ake so a wurin ki kawai a daren ki wani abu da ikilasi shi ke nan abin da ake nema kuma yau shi daren ke farawa rana na faɗuwa an fara daren amma yana fa asali ana fara aiki ne daga bayan sallar isha shi yasa in kika yi albishirin ki a daren lailatul qadr sai kika zo masallaci kika yi tarawih aka yi sallar isha da ke kika yi tarawih raka'a goma da shafa'i da wutar a littafin ki a ranar za a rubuta ki shekara 84 kina yin wannan aikin shi sa ƙarƙashin wancan magana na faɗa ɗazu in ma kika zo kika yi kamar wanda suke cewa in bai suka yi wutare tunda ba za su sake maimaita da daddare ba ko ba za su yi ta hajji da daddare ba tunda ta hajji da tawa to in ka yi da daddaren ba sai ka ƙara tashi tunda ki yi sallah ɗazu yanzu sai ki ɗauko ƙur'ani ki buɗe ki ga izu nawa za ki yi kafin alfijir ya fito sai a rubuta miki a littafin ki shekara 80 kina karanta wannan abu wannan ne aka ce da wannan falalar lilitin kadar ne wasu suke tsere ma mutane ran tashi alkiyama wato jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekaru su yan kadan ne 60-70 ne amma akwai al'umma da suke shekara 700-800-1000 kafin mu ya za ka same su to wannan shekaran in kika dace banin nan kika samu lilitin kadar kina shekara 83 a ƙasa ke shekara kina baɗi shekara 83 in kika shekara 10 fa kina samun lailatul qadr kina da shekara 800 yanzu shekarun ki a littafin ki kini aikin shekara 800 bayar Allah amma shekarun ki nawa har yanzu kike shekara 60 ma ganin ne mutanen manzon Allah suke tsere ma wanda suka wancan to kamar an mana wata bonanza ne ya za a yi ki bacci ana ce miki goman ƙarshe ya za a yi ki bacci amma an baccin ya zo ki ɗan rutsa amma ki tashi in kin yi wannan kin yi salati kin yi salati in kin gama salati ki ɗauki ƙur'ani ki buɗe ki yi tasbih ki istighfari kuma bai ne ki dinga yawan tunani mai cewa addu'a da mana Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in na tashi da ran da kadar me zan ce kace yace maka kace Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa warhamna ko ne kika tsaya ki tashi Allah kai ne afuwa ne kai mu afuwa in yace na miki afuwa shikenan fa ko bara ki roƙa yana ki ba kuma gashi daren da kika ga duk abin da kika roƙa an baki an karɓa miki
salamun kiya hatta ta'ala. To kada shi sun kare yanzu wata take neman addu'a ne tare da gudumawa sallah. ربنا ذنوبنا بكل أن سيئاتنا وتقنا مع نقاط ربنا هبنا من أزواجنا وزوجياتنا وتعالى جعلنا للمتقين إماما اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلمين وحجنا بالصالحين اللهم إنا أبيدك بنو عبادك بنو إمامك نواصينا بيدك مالي فينا حكمك عدل فينا قضاءك نسألك من كل قسم هو لك سميت به نفسك أو علمته في كتابك أو علمته أحد من خلقك أو استعصت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وتلاء أحزاننا وأزهار همومنا وغمومنا وسائقنا وقاعدنا إليك ويا جنتك جنات النعيم ودارك دار السلام ما الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلي اللهم وسلم على عبدك وحبيبك المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر الأعوان عن الحمد لله